da duniya ta yi kyawu alkyauta ta awa kiyama. Ka kai ga babban bango ɗan Hashimu da Amina, dan ayyukan alkhairi da kai dan al'umma. Fati ina ta'aziyya Allah ka shi kan ɗan maraya alsa mutuwa hutu ce. Yau duniya an yi rashi da gudunmuwar ɗan maraya alkyauta makwanci na shi. Allah sa mutuwa hutu ce. Fati ina ta'aziyya Allah ka shi kan ɗan maraya alsa mutuwa hutu ce. Yau duniya an yi rashi da gudunmuwar ɗan maraya alkyauta makwanci na shi. Ɗan maraya mai san Allah da san ma'aikin Allah, mai taimakon gajiyayyu halinsa ba shi da illa. Harshen Hausa gwani yana da adala, Zayyani daga Akilu Aliyu na ya mudalla. Malam Sa'idu kusan Profesa mai kyan hali, shi ne ya ce mu tunatar mu warware duka kulli. Alhaji Adamu ɗan maraya da bai da jidali, dabba ga harshen Hausa wallahi ya kai koli. Allah ya ja kwanan mu, Allah ji kan ƙarshen mu. Adamu ɗan marayan waga, alasa mutuwa hutu ce. Ka kai ga babban bango ɗan Hashimu da Amina, dan ayyukan alkhairi da kai dan al'umma. Amma mai akwai da babu duka dangantaka su daidai. Allah yake faɗar haka ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗar haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kan kwan, a kayan gado guda ɗai. Hakanan wanda bai da komai gida guda za ya je ya kwana, a ɗaki guda ya kan kwan, a gefe guda ya kan kwan, a kayan karauni falle. To in gari ya waye da nan duka dangantakar ku daidai. Fati ki mazaya haka ki bai ta kanki daidai. Allah yake faɗan haka ba mu muke faɗa ba, da mu muke faɗin haka da sai a karyata mu.